Salamu alaikum jama'a, barkanmu da shan ruwa. So kamar yadda kuka sani fim ɗin nan namu da muke ta tallata shi, yau dai Allah ya yi an sake shi a kan app ɗin Netflix. Za ka iya kallon shi a ko'ina kake a faɗin duniya a kan app ɗin Netflix. So ga masu ƙorafin cewa yaushe za a sake shi online, mu da ba ma Kano, mu da ba ma ina gashi nan dai yanzu. Kowa zai iya kallon shi idan ka sauke app ɗin daga kan Play Store. Za mu tsamaye comments ɗinku tare da review. Barkanmu da azumi. Tada!